yow da Allah kuma kiyaye kuma rana asabar idan Allah ya kan moye ko karo sai da cewa alta karo ce jama'a rana asabar idan Allah ya kan akwai daurin aure wanda za a yi na dan Hausa akwai daurin aure wanda za a yi na dan Hausa rana asabar idan da ran ya ce kuma da atamba da Hausa mai tambe da Hausa mai tambe saboda ya sun samu karuwa kuma aka ga ya dace daga samun karuwan nan to kuma a tarce a ci gaba da shafa fatiya domin a zauna lafiya jama'a yawa shi yasa yace aka ce a tare ta shiga daga ciki da zama a waje jama'a a taimaka mashi Ata shehu na Amira na asabar idan Allah ya kai yau da a shehu na Amira na asabar idan mai ran ya kai a ga dan wanna ana dauki ba da ni ga dan wanna ana dauki ba da ni shafan gawuna shafan gawuna roban ziwai la hulo la kuwata ta roban ziwai in kana yi kai na ga har yanzu har yau zero gurban da zero kudi na da kisa da roban ziwai shagon gauna roban ziwai idan kana yi kai ko shagon gauna la ilaha illallah wanda ko kowa tun da ba umara da mutum yawa akwai da wani kusa ya roce da shi cikin riga ya roce jama'a autan ali zai fa yan uwa da abokan arzika hakuri a bisa wasu jami'ai da suka kama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an kai muku duk wa kun gana amma in nan ban ga baki da to ni dai jiya kuma na je na kama shawai ta wuce da ko ba haka ba amma abin da nake so da in nan ma zuwa hajji dan kallo na so kowa ya kuɗi da Allah saboda kuma ba sai dai na bane nake zuwa kuma mun manna wa da suka fi a wannan hakan ne shi ke nan yace lokaci ne idan ta juya dole ka kama su da haka ake fata tsani duk wani babban ɗan dandan wanda yake tashiyar duniya dole sai ya kama na sama da shi domin ya wuce ya wuce zaɓin shi to dole fa sai ya tafi sama Assalamu alaikum jama'a. Wato ɗan bayarwa ko ministi na mutane ne. Ba a ma tare ya ce zama da mai ƙarfi da mara ƙarfi ta yau. Mara ƙarfi ya gani shi ne mai ƙarfi. Ha? Ba a tare da mutum dole ne ya gani mutum ya asara.
Allah. Thank you.